da sallama na tinkaro muna gidan bala wunti aboci ga farin fenti shirin fa ya fadau saiti bala muke jira ya hau gwamna kai ku tashi masu bacci ma ku garzayo mu sha hidima dare mahuta tarbawa ana da kai da dadawa ga niki ya gaban shirwa kurmin baki muke kwa a auna abauta arzikin kowa da mai nika da mai garwa na wuta alheri ga wanda ke raban jari da mai ciki da jariri ya taimake su so ta amfana a lafiya farin sarki wa zai tare gaban gwanki bataliya ta al'umma sun garzayo cikin girma a barwa mai 110 bala muke nufi ko mun zana uban Aisha Humaira uba gumba shiga halin nan yarka ni ba ni manta Abdulrahman Gazi zuba madunaka Ismail ga Maryam ga Zahara Allah ya kara albarka Modibo ga Mubir ga Aisha Diddi kiɗan ku ya zauna bakin dare mai ban tsoro a tattaro a zo taro a bautuna ga mun karu da kaɗo har da majauro a shafi ni a shafaru mahasadin ya koro yaran saburin da zai zauna bala na ce balan gaske gwani sanya farin silke a bibiya a wanwanke a tsayi da mai fada take a bawa mai kama aiki ta ko ina a ɗaiɗinke na wanki ya zama gwamna bala na wunti jigo ne mun tabbatar da tsani ne mu'amala karimi ne ga ɗan halar jakada ne bala a gobe gwamna ne insha Allah alkhairi ne a bauchi za a amfana ga tambura na zaki nan ga mai kama da kotan nan ga jarumi wakilin nan ga mai guri a fadan nan dubu jiran guda kenan bala alkhairin ka ya nuna kai ina uwar gida baba a jamoduwa mu ba mu raina ba ba za a fi kima ba matsayin ki ba kaɗan ne ba wallahi babba sai babba gaba kai su